Rikici na shirin ɓarkewa tsakanin Firaministan ƙasar Yahudu da kuma Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump biyo bayan abubuwan da suke faruwa a wannan mako. An bayyana cewa an samu kiran waya a tsakaninsu, wanda wannan kiran waya ya ɗauki mummunan zafi, har aka ji Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana faɗin baƙaƙen maganganu, yana cewa lamarin da ake jagoranta a ƙasar Lebanon ya kasance tamkar hauka ne. Har ma ya gargaɗi wannan Firaminista da cewa ba da ban fashi ba da yanzu an tasa shi an jefa shi a gidan yari. Saboda haka ya gargaɗe shi a kan umarnin da ya ba da na a rushe babban birnin ƙasar Lebanon a Beirut, wanda aka ga dakarun ƙasar Yahudu sun fara mummunan kai hare-hare, wanda wannan hare-haren ya janyo fushin al'ummar duniya. Aka fara maida masu da zazzafan martani, ana ƙalubalantar su, ana Allah wadai da abin da suke yi, wanda tuni ita a nata ɓangaren ƙasar Iran ta ɗauki matakin cewa yaƙi zai escalating, ta ce komai ma ya dakata tsakaninta da ƙasar Amurka, wato batun tattaunawa ko sulhu ya ƙare ya zo ƙarshe. Ta ce babu wani tattaunawa da zai ci gaba da gudana muddin ƙasar Yahudu ta ci gaba da wannan abin da take yi a Lebanon. Haka zalika ta ce ta ma rufe Strait of Hormuz kwata-kwata, babu shiga babu fita, ba alfarma da ake yi ta wucewa kwata-kwata, abubuwa sun dakata. Haka zalika ita ma za ta yi activating ɗin last card ɗinta, wanda dama shi wannan ƙungiya ta Houthi da take Yemen, an gani cewa tun farkon fara wannan yaƙi ba ta shige shi gadan-gadan ka'in da na'in ba, kamar a ce ƙasar Iran ta riƙe ta ne a matsayin last card, sai idan yaƙi ya zafafa ya wuce wannan mataki, ya dugunzuma matuƙar dugunzuma, a ƙarshe sai su yi activating ɗinsu su shigo cikin yaƙin domin taimaka musu, wanda dama da su ne ake so a yi amfani idan yaƙi a yanzu ya wuce wannan matakin. Baya ga tare Strait of Hormuz, akwai Bab al-Mandeb da ke Yemen, wanda su kuma dakarun Houthi za su tare wannan hanya, ya zamana cewa shi kenan kowane irin safara ta jiragen ruwa ta dakata kenan a Gabas ta Tsakiya. Kwata-kwata babu wata hanyar wucewa, komai ya tsaya cak kenan, wanda wannan lamari ana ganin shi ne mataki mafi girma mafi tsauri da ƙasar Iran ɗin za ta ɗauka, tunda dai yaƙi ne ake yi, kowa yana tafiya da tsari, kowa yana tafiya da lissafi, daga wannan mataki sai wannan mataki, idan wannan hanyar ta ƙi sai a bi ta waccan hanyar. Wannan dai shi ne matakin da ɓangaren ƙasar Iran suka ɗauka, wanda suka ce wannan tattaunawa kwata-kwata ba za a ci gaba da yin ta ba, an ma dakatar da ita. Har ake tunanin cewa ƙasar Iran tana shirye-shiryen ci gaba da kai hare-hare ƙasar Yahudu, a matsayin kawai tunda ceasefire ya lalace kenan. An ƙyale ƙasar Yahudu tana ta ci gaba da cin karenta ba babbaka, tana kai hari duk inda ta so, tana yin abubuwan da sun karya ma dokar ceasefire. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Iran da ɓangaren ƙasar Amurka, su ma a iya cewa ceasefire a gefen su ya kusa fa lalacewa, tunda dai a mako ɗaya an ga yadda suke ta kai ma junansu hare-hare babu ƙaƙƙautawa, wannan su kai ma juna hari, wannan su kai ma juna hari. Ma'ana dai kawai kusan a ce ceasefire ya zama labarin shuni, kawai ana ci gaba da kai hare-hare ne, abu bai yi dameji ya kai matakin yaƙi gadan-gadan ba. Amma a ɓangaren ƙasar Lebanon da ƙasar Yahudu ya fa kai wannan mataki, mummunan yaƙi ake sosai da sosai. Waɗancan mutane an sakan musu hannu kawai suna yin abin da suka ga dama, wanda shi ya sa a ɓangaren ƙasar Iran ta ɗauki wannan mataki, wanda a nan mutane gaɓar da ya kamata su ƙara fahimta shi ne, lallai ƙasar Amurka ce ta fi buƙatar wannan sulhu a kan ƙasar Iran, domin kuwa daga ɗaukan wannan mataki da ƙasar Iran ta yi, nan da nan ƙasar Amurka ta yi controlling ɗin situation ɗin, an kira shugaban ƙasar Yahudu an ja masa kunne, har an yi musayar zafafan kalamai a tsakaninsu, kuma ya ji wannan umarni, ya dakatar da kai wannan hare-hare, ya kuma ce sojojin ba za su shiga cikin birnin Beirut ba. Ma'ana wannan lamari dai ya ja baya kenan, wanda a yanzu babu maganar su ci gaba da kai hare-hare a babban birnin ƙasar Beirut, duk da cewa tun farko umarni aka ba su, shugaban ƙasar Amurka ne ya ba su umarni, ya sahale musu su yi hakan a matsayin wai self defense, tunda dakarun Hezbollah suna ci gaba da kai musu hari, su ma suna da 'yanci na kare kansu, su ma su kai hari duk inda suka so a cikin birnin ƙasar Beirut. Sun yi haka ne don su matsa ƙasar Iran a kan sulhun da ake ƙoƙarin yi, ta karaya ta miƙa wuya, tun da ga shi nan waɗanda suke taimaka mata an tasa su a gaba, ana ci gaba da ƙuntata musu, to bari su ci gaba da matsa ƙaimi, su ba ƙasar Yahudu umarni ta ci gaba da takure su, tana kai musu hare-hare,
ta yadda a ƙarshe ƙasar Iran za ta karaya ta zo ta miƙa wuya a ci gaba da sulhu. Sai kuma abin ya backfire, ya zama da cewa ƙasar Iran ba ta ɗauki hakan a matsayin wani dalili na miƙa wuya ba, sai dai dalili na wargajewar sulhun kawai ma a ci gaba da yaƙin. To yanzu dai dolen dole an dakatar da wannan Prime Minister daga ci gaba da ba da wannan umarni da yake yi na ci gaba da rugurguza ƙasar Lebanon, wanda shugaban ƙasar Amurka shi kanshi a nashi ɓangare ya kalli wani abu da wannan Prime Minister yake a matsayin wata maƙarƙashiya da sabotaging dukkan wata yarjejeniya ta sulhu a tsakanin sa da ƙasar Iran. Domin wannan yaƙi fa ba riba ake samu ba, faɗuwa ake samu. An tsaya a guri ɗaya ne an ƙi wucewa. Abu ɗaya ake ta maimaitawa, ai sulhun nan ya lalace, ai sulhun nan ya lalace, ba hari ake ci gaba da kaiwa ba. Safarar mai ya dakata, kasuwancin ƙasashe na ta rugujewa, al'ummar duniya na ta kuka da shiga ɗimuwa a duka ta dalilin wannan yaƙi. Kuma su ƙasar Amurka ba su da wani lafiyayyen plan ko wani tsari na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sulhu ne ake yi, ƙasar Iran ta ce ba ta yarda da wancan ba, su ce ba su yarda da wancan ba. Daga sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, yanzu an kai matakin wata uku. Ga kuma da an zo an fara wani abu concrete a ƙarƙashin ƙasa na ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan yaƙin, waɗancan mutanen su haukace su ci gaba da yin wasu abubuwa kawai wanda sai abu ya lalace ya zama da cewa ya dawo baya kwata-kwata, ta yadda ma sai an ƙara shirya wani sabon zama sannan za a iya cewa yaƙi zai zo ƙarshe, wanda duk wanda ya bibiyi kafafen sada zumunta wasu kalmomin ba za mu yi amfani da su ba, amma an ga yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna ɓacin ransa da fushinsa akan yadda ake sabotaging ɗin wannan sulhu, kuma ake ƙoƙarin lalata shi ta kowace irin hanya, musamman daga ɓangaren ƙasar Yahudu. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, ƙura ta lafa, ƙasar Yahudu ta ce za ta dakatar da kai wannan hare-hare, duk da dai wai mutanen cikin wannan ƙasa wai ba sa goyon bayan biyayya da shugaban ƙasar Yahudu ya yi na dakatawa daga wannan hare-hare, sun so ya ci gaba da kai wannan hare-hare. Kuma a take-taken da nake gani mutanen nan ba su ji gargaɗin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya musu ba, domin yanzu suna neman wata ƙofa ce kuma da za su ƙara samu su ce ai Hezbollah sun yi violating ɗin ceasefire su ci gaba da kai hari. Ma'ana na ga an ce wai a yanzu haka bayan fa an yi wannan maganar a daren jiya, wai ƙasar Yahudu ta yi intercepted ɗin wai projectile guda biyu, wanda wai ƙasar dakarun Hezbollah suka harba. Kenan suna so su ce bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya interfere ya dakatar da wannan hare-hare domin a zo a samu a ci gaba da wannan sulhu, yaƙi ya ƙare, dakarun Hezbollah sun ƙara yin violating, su kuma ƙila za su ci gaba da abin da suke yi. Abubuwa da dama da muke ta faɗa wa mutane shine su waɗancan mutanen fa a duniyan nan idan kuka ga sun bari an zauna lafiya a gabas tsakiya to sai sun cimma muradansu, wanda su waɗanda suke taimaka ma ƙasar Amurka ko suke taimaka musu wai suna tunanin yaƙin zai tsaya akan iya ƙasar Iran ne. Labarin banza da wofi ne wannan. Duk mutumin da yake tunanin zuciyar waɗannan mutanen da manufarsu wai za ta ƙare ne akan wata ƙasa ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku da take faɗa da ita a gabas tsakiya ya yi kuskure. Gaza, Lebanon, Iran su ne dai yanzu a gabansu, amma da zarar sun gama za ku sha mamakin ƙasa kuma da za su faɗa mawa. Tun kwanakin baya ake ta ishara da cewa next target ɗinsa a next superpower a gabas tsakiya su ne Turkey. Da zarar yaƙi ya ƙare completely, ba fata ake ba a ce sun yi nasara akan Iran sun gama da su, to next target ɗinsu kuma Turkey ne. Yadda kuka ga da taimakon manyan ƙasashen duniya an yi ma Iran maƙarƙashiya ana ta ƙoƙarin sai an kai ta ƙasa, haka fa za a ma ƙasar Turkey. Yadda kuka ga wannan tsarin wallahi haka za a ma Turkey, sai an biyo ta wasu hanyoyi da ba kwa tsammani an far musu an gama da su. Da zarar an gama da su a ƙara zaɓen wata ƙasa ita ma mai ɗan ƙarfi wacce take da sojojin da za ta iya dakatar da waɗancan mutanen, ita ma a gama da ita. Su kuma sauran dama already ai an gama da su, babu wani abu da za su iya yi, ba su da sojoji, ba su da makamai, hasali ma wai ƙarfin tsaron su ya dogara ne akan iya base ɗin ƙasar Amurka a gabas tsakiya. Wannan fa shine lissafin, wannan shine abubuwan da ake ta karantawa mutane su fahimta sun gagara ganewa. Waɗannan da kake ganin ba ka san saboda ba ku aƙida ɗaya da su, su ɗin fa yanzu su ne matakin farko na a fara gamawa da su. Idan aka gama da su ba kana tunanin bayan aƙidarka ba ne, to za a koma kan Turkey. Turkey ta iya cewa ka ce su ba 'yan Shi'a ba ne ko ba wasu abubuwa makamantan haka ba ne, kana goyon bayan su. To a kan idonka duk da goyon bayan naka ba zai amfane su da komai ba, don kalmar ina goyon bayan mutum ba yana nufin za ka ƙarfafe shi ko ka sa shi ya nasara akan yaƙi ba ne, illa iyaka dabarunsa da tanajin shi ne kawai zai ƙwace shi.
idan suka gama da Iran suka zo suka farma Turkey da taimakon waɗannan ƙasashen Turawan za a yi maƙarƙashiya a rusa Turkin su gama da ita. Bayan sun gama da Turkey wace ƙasa ce ta rage a Gabas ta Tsakiya mai ɗan ƙarfi? Egypt ce. Egypt kuma kun san ya ma alaƙar ta take da ƙasar Yahudu. Su ma ɗin cikin ƙanƙanin lokaci za a yi abin da aka yi aka gama. Su kuma waɗannan sauran ƙasashen Larabawan da kuke gani wallahi umarni kawai za a ringa ba su. Domin su ba za ma su iya yaƙin ba. Idan suka ce za su yi yaƙin ba su da makaman da za su yi yaƙin. Sannan kuma su waye suke takama da za su kare su? Akwai dakarun sojojinsu da rundunar sojojinsu a ƙasashensu. Amerika ce. Ko kuna ganin akwai ranar da Amerika za ta ce ta zaɓi Larabawa za ta kare su ta yaƙi ƙasar mutanen? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu ne da very simple logic, abu ne wanda babu wani buƙatar ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci ko ka rinƙa zurfafa tunani kana tunanin wai da 'yan wata aƙida ake faɗa. Ga misali na gaba da zan ƙara badawa. Akwai mutanen da suke cewa wai amfani aka yi da ƙasar Iran ko ake amfani da ita ana rusa wasu ƙasashe. Sai in ce kai tunaninka ne, kai ne kai ka ƙirƙiri labarin ka faɗi don ka gamsar da wasu mutane. Amma yanzu misali abin da ya faru da ƙasar Iran ɗin. Ina jin kaf ƙasashen Laraba babu wanda aka taɓa maɓannar da aka yi ma ƙasar Iran a 'yan kwanakin nan. Misali yadda ƙasar Amurka da ƙasar Yahudun suka yanke shawara suka kai mummunan harin da suka kashe musu jagororin da duk duniya ba su da kamar su. Yanzu misali da jagororin wata ƙasa Amurka da ƙasar Yahudu suka mamaya suka kai wannan harin ta Larabawa suna yaƙi da ƙasar Iran a cikin ƙasar sai a ce ai an faɗa muku dama shiri ne. Sun je ne sun shirya yaƙin a can don a kashe jagororin wancan ƙasar. Amma da yake a cikin ƙasar su ya faru an ce su suka shirya ma kansu maƙarƙashiya don su rusa ƙasar su babu wani mutum da ya faɗa haka saboda abin is a very simple logic. Kai ne tunaninka kawai wani iri zuciyarka ce take ƙirƙirar maka labari ka zo ka bayar ba wai asalin abin da yake zahiriya kake kallo ba. Menene yake faruwa a zahiri? Shin mutanen nan faɗa suke da gaske? Akwai saɓani, akwai ƙoƙarin ganin bayan juna a tsakaninsu? Akwai mana. Shekara 47 ƙasa tana under sanction ka rinƙa cewa bakinsa haɗe? Ta ina ka taɓa ganin bakin mu ɗaya haɗe da kai ka sa min takunkumin tattalin arziki tsawon shekara 47 kuma takunkumin tattalin arzikin nan yana karya darajar kuɗina yana jefa al'ummar ƙasa ta cikin bala'i da masifa har shi ne lamarin da ya kai ga al'ummar ƙasa suka yi zanga-zanga. To kai wani labari za ka zo ka bada ka ce wai wannan faɗan na wasa ne tun farko dama bakinsa haɗe yake. Ya bakinka zai haɗu da mutumin da already ya sa maka sanction shekara 47 yana karya ma tattalin arziki. Yanzu kuma an kawo matakin da yaƙi ya kai ga sai da ya kashe ma ilahirin jagororinka. Ya fara barazanar erasing ɗin civilization ɗin al'ummarka. Wannan wani irin tunani ne? Mafi akasari na fahimci mutanenmu kawai mutum ne saboda kawai shi yana ƙin wasu ko bai ma fahimci siyasar ba, bai fahimci yadda tsare-tsaren wa'yancan mutanen da muradansu yake ba. Kawai sai zai rinƙa zuwa da kanshi ya shirya labari gwargwadon fahimtarsa ne ba wai ya ji ya kalla gashi yadda abubuwan suke kasancewa ba. Yanzu ko Siriya da ake cewa ga abubuwan da suke faruwa a Siriya. To su waye ake faɗa da su a Siriya? Da Iran kaɗai ake faɗa? Ƙasa sun kai 4 zuwa 5 ake faɗa a Siriya. Akwai ƙasar Yahudu, akwai Iran ɗin, akwai Turkey, akwai Amerika, akwai Rasha a ciki. Duka fa suka taru aka je aka rinƙa wannan faɗan a cikin waɗannan ƙasashen. Haka sauran ƙasashen ka je ka bibiya ka kalla asali muradan waye ya kai yaƙin cikin ƙasar. Waye ya fara ƙirƙiran sai ya je cikin ƙasar ya yi yaƙi. Balantana har a ce an yi amfani da wata ƙasa an yi nasara akan mutanen ƙasar. Shi ne ƙwaƙwalwar mutane ba ta lissafawa. Yanzu ko Iraki, Iran ce ta yanke shawarar ta gayyato Amerika a zo a yi yaƙi a Iraki? Amurka ce ta yanke shawarar ta faɗa cikin Iraki based on abin da ta shirya. Haka abubuwa suke tafiya dole sai kana kallon abin a zahiriya su waye suke so su ga bayan wasu tun farko su waye suke shirya destruction na wata ƙasa. Shin su ma ƙasashen Larabawan suna taimakawa a ruguza wasu ƙasashe? Suna taimakawa mana. Wane taimako a faɗin duniya za ka yi a rusa wata ƙasa sama da ka zo ka girke sojojin maƙiyan wannan ƙasa ka zo ka ajiye su a ƙasarka kuma in za su kai ma ƙasa ta farmaki a cikin ƙasarka za a tashi jiragen da za a zo a rusa wata ƙasa ta. Very simple logic. Mutane kawai wani sai zo bai fahimci yadda lamari yake ba, bai fahimci yadda abubuwa suke tafiya ba, ya zo ya ce wai zai dinga shirya labarai kawai yana faɗi na fatar baki kawai saboda bambanci na aƙida ko wani abu makamancin haka. Bambancin aƙida gaskiya ne har duniya ta naɗe ba zai ƙare ba in dai kowa akan irin tsarin nan yake tafiya. Amma maganar da ake yi yunƙurin ganin bayan wasu ƙasashe ko rusa su ku je ku duba ku ga su waye asali suke da wannan muradin. Su waye asali plan ɗinsu ne hakan su dominating.
za ku gano gaskiya. Abu ne very simple, babu wani hayaniya ko damuwa a ciki. Matsala ce ta bincike, ka je ka ƙara zurfafa bincike, ba ka ringa ɗaukan maganganu a bakin wani wanda shi bai ma da lokacin yin binciken ya gano menene asalin abin da yake faruwa ba. Jama'a a taƙaice wannan shi ne halin da ake ciki. Zan dakata a nan sai a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.